A dalilin haka ne Sayyid Khamenei ya fitar da fatawa inda ya haramta zagin matar manzon Allah da kuma sahabbansa. Sauran maraja'ai ma duk suna da wannan ra'ayin. Ayatollah Sistani yana cewa matsayin 'yan ahlus sunna ya wuce na 'yan uwantaka a wajen ku domin su gimshiki ne a rayuwarku. Ayatollah Makarim shi ma yana cewa ko shakka babu bambance-bambancen da suke tsakanin musulmai bai kai yadda zai hana su yin aiki tare domin cimma manufofi tare ba. Ayatollah Bahjati shi ma ya ce duk mutumin da baya neman haɗin kan musulmi to ba musulmi bane. A'imma alaihimussalam sun kasance suna shiga sallolin jam'i a masallatan 'yan ahlus sunna domin haɗin kan musulmi. Haka ma Imam Khomeini ya ce mu musulmai muna ta muhawara akan mu rike hannu a kirji ko kan mu rike, mu kuma na can suna tunanin yadda za su yanke mana hannaye. Wannan shine musulunci na gaskiya, tafarkin haƙuri da juna, tafarkin fahimta. Shin wannan bai bada ma'ana ba? Shin wannan ba a bayyane yake ba? A'a kam, domin idan mutum ya zo wajen Sadiq Shirazi ya tambaye shi cewa ina so in sani ko kai ma kana da irin wannan ra'ayin, saboda wani abokina ya ce yana cikin mabiyanka amma kuma yana zargin duk wani mutum da bai bi irin ra'ayinka ba. Sadiq Shirazi ya amsa da cewa haɗin kan musulmi yaudara ce kawai a siyasance, kuma wai ba za a taɓa samun haɗin kai ba sai ga baki ɗayan musulmai sun dawo turbar ahlul bait. Yaudara a siyasance, shin wannan ya ba ku ma'ana? Duk inda ka haɗu da ɗan ahlus sunna dole ka faɗa masa cewa yana kan ɓata? Kuma ka tsine wa khalifofi, wannan ai bai dace da hankali ba. Sayyid Khamenei yana da awar haɗin kai duk mako domin ya zama musulmai sun taru sun haɗa kai da mutunta juna. Waɗannan mutane saɓanin haka suke yi, suna yin da'awar nuna ƙiyayya duk sati, su sai dai kawai su yi ta la'antar mazhabobi. Haba don Allah, Sayyid Khamenei ya haramta yanka jiki, amma da ka je Google ka rubuta aƙidun Shi'a, kalli abubuwan da suke nunawa. Misalan zubar da jini kawai ake nunawa wanda ke aibata musulunci. Sayyid Khamenei ya fito fili ya haramta wannan. Maƙiyin musulunci ne kawai zai fito fili ya ce wannan ne aƙidun Shi'a. Alhali mafi yawan 'yan Shi'a ba su taɓa yi ba a rayuwarsu. Sayyid Khamenei ya nuna rashin jin daɗinsa akan duk wani mai yin tadrib. Sadiq Shirazi ya ce yin hakan halal ne kuma mustahabbi, kuma wai duk wanda ya nuna rashin amincewarsa da wannan to zai shiga wutan jahannama. Yana nufin za su shiga wuta. چرا یه آقایونی وحشت دارن از خونریزی در راه امام حسین؟ تا این شبهات جهنمی نشن. Dan Allah ina hankali anan, ina hikima anan. Inda aka ce muku yanka jiki na daga cikin addinin musulunci, wani imami ko annabi ne ya taɓa aikata hakan? Waye kuma yaushe? Amsar ita ce babu ɗaya daga cikin imamai ko annabawa da ya taɓa yin haka. Tsananin ta ka ce wannan mustahabbi ne, to a wajen wannan annabin ko imami ka samo cewa mustahabbi ne? Wani imami ko annabi ne ya ce wannan mustahabbi ne? To idan ka ji wani ya ce ka duba waɗannan 'yan Shi'a, babu abin da suke yi sai yanka jikinsu. Abin da suke yi kawai shine zagi da la'antar matayen annabi. To waɗannan mutane su ne suke yaɗa waɗannan abubuwan, wato 'yan ƙungiyar Shirazi. Waɗannan sunaye da muka ambata misalai ne kawai. Akwai wasu da dama da suka yi suna da kuma arziki da sunan addini, waɗanda suke da mummunar aƙida irin wannan. Ku ɗauki Ammar Nashwani a matsayin misali. Shekaru 5 da suka wuce ni kaina na so shi kuma har ina kare shi, saboda a lokacin yana adawa da mutane irin su Yasir Habibi, yana kuma bayyana kansa a matsayin mai da'awar haɗin kai. And may Allah lengthen the life of Sayyid Ali Sistani and Sayyid Ali Khamenei for their stand when they stood against members of their own religion who on YouTube curse the personalities of other schools in Islam. Imam Zain al-Abidin in Sham says the second aim of a majlis is what? Is to bring reform and unity in the ummah, not to break the ummah. On YouTube today, you'll find people dressed like clerics on YouTube, hiding in a house somewhere in London where nobody can see them. They'll sit there and they'll send curses on personalities revered by others in Islam. I may disagree with those personalities, it doesn't mean I talk offensively about them. Why, someone says? Because when I talk offensively, there may be a member of my madhab in Para Chinar who gets executed because of me. Whereas today, when they speak with their big mouths, they're causing a killing of someone in Para Chinar, a killing of someone in Bahrain, a killing of someone in Saudi Arabia, and actual killing in Iraq, where because of a foul-mouthed Maulana giving a majlis, you found destroying the etiquette of Zain al-Abidin. A bomb blast happened in Iraq where they said purposely, that Maulana in London, the filthy language that he uses, we will therefore come and kill you. Brothers, the second aim was what? Unity or disunity?
Al-Muhammad said, don't compromise your beliefs. Have your beliefs, but be tolerant of others' beliefs. Isn't it? The Quran says, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hold on to the rope of Allah, all of you together, and do not disunite. Tun daga nan sai abubuwa suka rika rincaɓe masa. And they were now the henchmen for the first Khalifa, Gaddafi or Saddam, for example. If they have someone who doesn't pledge allegiance to them, we used to all speak out against them, didn't we? All of us used to say, these dictators of Islam. Why then a rule for Saddam and Gaddafi and not a rule for the terrorist government at the beginning of the religion of Islam? Yes? I may disagree with those personalities. It doesn't mean I talk offensively about them. Anyone who doesn't pay their zakat to Abu Bakr, what happens? Khalid ibn al-Walid and his beheading machine start going around. You tell me the root of terrorism is Ibn Taymiyyah? No, not Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim al-Jawziyah? Not even Ibn Qayyim al-Jawziyah. Muhammad bin Abdul Wahhab? Not even Muhammad bin Abdul Wahhab. The root of terrorism is the terrorists on the first day that Rasulullah died. Or if any thug, if any Stalin, Mao Zedong, Mussolini, Hitler, straight away the world would be in uproar and they would call them radicalists. Do you agree? When Abu Bakr sends a group of henchmen, ISIS, when they burned that munafiq, where do you think ISIS got the permission to burn that munafiq? The permission that came was what? The permission that came was because Abu Bakr ordered that those hypocrites who go against him are burnt. Because when I talk offensively, there may be a member of my madhab in Para Chinar who gets executed because of me. Someone who is a terrorist is someone who does not mind coming to your house and threatening to burn you in the house. Yes? When Umar ibn al-Khattab makes it clear, let's burn the house of Fatima. A yayin da Tauhidi da Yasir Habibu da sauransu ke da matsaya guda suna magana ne kai tsaye akan abin da suka sa a gaba, sai ya zama shi ma wannan malamin Ammar Nashawani ya ɗauki matsaya guda, sai dai shi yana ƙoƙarin tabbatar da jawabinsa ne a hanya ta ilimi, amma dai matsayarsu iri ɗaya ce. Ga ma wuraren da yake tare da Sadiq Shirazi. Sadiq Shirazi, may Allah lengthen his life. Ga ma inda yake nuna yana tare da Sadiq Shirazi. Kwanakin baya yayi kokarin hargitsa koyarwar wilayatul faqih ta hanyar ayyana ta a matsayin nazariyar siyasa. The theory of wilayatul faqih, but it's a theory. What is it? Theory. Let's repeat again. What is it? Theory. A ina ya samu wannan maganar? Shin waye yake ayyana wilayatul faqih a matsayin nazariyar siyasa? Tabbas babu shakka Sadiq Shirazi ne. Tauhidi na caccakan hadisan Ahlus Sunna a TV. Shi kuwa Ammar akan minbari yake yi. He'd say that Bukhari said this, Muslim said this, Bukhari said this, Muslim said this. You say, okay, Maulana. Idan kuma aka zo kan Palestine, sai ya kawo wata magana da ake cewa Falastinawa da ake zaluntar su bai kamata mu goyi bayan su ba, saboda Nasibawa ne kawai. And you know where most of these people who are fighting for ISIS, you know where they're coming from, most of them? What's country number one? Palestine. After I went on demonstrations for you, you behead my people. Saudi Arabian, Tunisia, Algeria, Sudan, Chechnya, Bosnia. Bottom line, Ahlus Sunnah. Sai su ta rura wutar cewa su ne suka tsani Shi'a, saboda haka kar mu goyi bayan su. Yana kallon kansa a matsayin mai da'awar zaman lafiya. Sai ya je Pakistan yana nuna adawarsa akan matsayin Sayyid Khamenei ta hanyar furta taken 'yan gwagwarmayan nan da ake cewa mutuwa ga Amerika, mutuwa ga Isra'ila, mutuwa ga Ingila. Because some of the khutbah language that is coming from our mosques is also negative as well. For example, Iran says death to America, death to Israel, death to UK. That language Iran will say, we don't mean the people, we mean the government. But why are we using words like death to? Da farko dai mai yasa Ammar yake kare Amerika? Me yasa yake adawa da matsayar Sayyid Khamenei? و این را بدانید که این شعار شما، مرگ بر آمریکای شما، این فریادی که ملت ایران میکشن، این دارای یک پشتوانه و عقبه منطقی و قوی است، دارای پشتوانه عقلانی است. امام اگر امروز بود، همون فریاد ابراهیمی، همون فریاد بتشکن را امروز هم میزد، همون فریادی که ملت رو بیدار کرد و به انقلاب رسوند. شما که میگید مرگ بر آمریکا، ما هم که موافقیم. Ammar ɗan ƙasar Iraki ne. Me yasa baya nuna dattako?
Me yasa baya adawa da shedanun Amurka waɗanda har yanzu sojojinsu na cikin Iraki? The third group say there's no radical Islam. Nothing. Never has been. Say, what do you mean? Say, it's all foreign policy. It's all America and Israel. In Islam, we don't have terrorism. They're saying that it's foreign policy because they want to deflect the attention away from the fact that Islam as a religion had terrorism as part of it from its very beginning. Yes? You tell him when the Prophet Muhammad died, America was living or no? America was still a creation that was not worth mentioning when the Prophet Muhammad died. Do you agree? The people we are fighting today, we funded 20 years ago. And it was President Reagan in partnership with the Congress, led by Democrats, who said, you know what, sounds like a pretty good idea. Let's deal with the ISI and the Pakistani military, and let's go recruit these mujahideen. And let's get some to come from Saudi Arabia and other places, importing their Wahhabi brand of Islam so that we can go beat the Soviet Union. To amma me yasa yake kare Amurka? Wataƙila yana da alaƙa da su ne. Nakshwani yana riƙe da muƙamin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke wakiltar gamayyar ƙungiyoyin musulmi a Amurka, wanda ƙungiya ce ta 'yan Shi'a a Amurka. Stephen Zwan, wanda yana daga cikin Yahudawan da suka kafa ƙungiyar Umma, ya rubuta a ƙasidarsa cewa taron ƙoli da ƙungiyar Umma ta shirya an yi ne a Washington DC, kuma babban mai jawabi na farko shine ministan tsaron Amurka. Ina da tabbacin jama'a sun san waye wannan ministan. Wannan mutumin shine ummul haba'isin yaƙin Iraki. Duniya ta san yadda suka shiga Iraki bisa zargi mara tushe, inda suka kashe miliyoyin mutane. Kuma har yanzu ana iya ganin yadda Irakawa ke fama da wahala. Umma an kirkire ta ne jim kaɗan kafin yakin Iraki. Bayan kafuwar ƙungiyar, abu na farko da suka yi shine ba wa Bush cikakken goyon baya wajen yakar Iraki. Kowane ne kai baka da wani uzurin da zaka tsani Daesh amma baka tsani wanda suka kafa ta suka yi goya mata baya ba. Wannan munafurci ne kawai. Wannan dalilin ne yasa muke cewa mutuwa ga Amerika. Ba zai yi ka tsani mahukumta Saudiya akan gina bayi akan gidan Nana Khadija, matar Annabi Muhammad, da kuma rushe Jannatul Baqi. Ba zai yi ka tsani Saudiya ba tare da tsanan waɗanda suka kirkire su ba, kuma har yanzu suna goya musu baya, wato Birtaniya da Amurka. Wannan kaman kana son kayan marmari ne amma baka son bishiyan da ta yi su. Wannan munafirci ne. Wannan ne yasa muke cewa mutuwa ga Amerika, mutuwa ga Birtaniya. Wannan san ba yana nufin muna addu'ar Allah ya rusa mutanen ƙasar Amerika ko Birtaniya bane. Yana nufin Allah ya rusa manufofin waɗannan ƙasashen da abubuwan da suka ginu a kai, wanda ba komai bane illa yawan yaƙe-yaƙe a ko'ina a duniya. Waɗannan take da ake yi ba zai canzu ba, ballantana masu raira su sauya. Mutanen duniya za su ci gaba da bayyana ƙiyayyarsu ga Amurka, Birtaniya da kuma Isra'ila. Har sai Amurka da Birtaniya da Isra'ila sun sauya manufofinsu masu cike da girman kai, har sai sun daina jefa bama-bamai akan ƙananan yara da daina goyon bayan ta'addanci, har sai sun daina yaƙar Yemen da Siriya da kuma saka takunkumi akan Iran, har sai sun ja da baya sun daina yaɗa masifa da fasadi ta hanyar waɗannan ɓatattun mutanen. A ranar da Amurka da Birtaniya suka daina yaɗa manufofinsu na girman kai da mamaya da ƙyama da kashe-kashe da kuma mulkin danniya, babu shakka musulmai da mutanen duniya baki ɗaya za su daina la'antarsu. Tunatar wanda zan yi ga 'yan uwa ita ce, na san dai cewa wannan abu na da ɗaura kai, amma mu tuna maganganun Sayyid Hassan Nasrullah. Ya tunatar da ɗalibai wani hadisi inda ya ce, inda aka tambayi manzon Allah kan me mutum zai yi a lokacin rudani, sai ya ce idan duk mutane baki ɗaya suka haɗu akan wata hanya, sannan kaga Ali ya bi wata hanyar daban, to ka bi wannan hanyar da Ali ya bi. Idan duk kaga waɗannan malaman sun hau wani tsauni, sannan kaga sai da Khamenei ya nufi wani tsaunin na daban, to lallai ka nufi wannan tsaunin. Hanyar mu ita ce hanyar muƙawama, kuma abin da za mu yi kenan.